Wallahi ina makabarta wallahi ina makabarta abokin kakanmu ne mutu wallahi yawa Salonya ba zuwa ne na cutar da kai ba. A'a, wannan wace ce? A'a, ba ruwan gidan Allah. Ka san zaka kawo ni ka kawo wata? Wannan halakan mu daban da ita. Ba wannan halakan bace dan Allah. Kaka raina mu hankali, dukan wafaja ce tsakanin mu ne da ta. Nan ba irin wacce kika sani bace dan Allah. Ke ki iya bakinki. Ba zan iya bakin nawa ba, yadda ya kana ka ya kaki, don haka babu abin da zaki nuna min tsakanin ni da ke. Abin da kika zo yi shi na zo yi. Don haka ba za ki nuna min iko ba. Mun san fa komai. Ko ba haka bane ba? A dan Allah ki haƙuri Salonya dan Allah. Kada Allah ya sa ta haƙura. Ki duk abin da zaki ki je ki. Wace ce ita? Ya haka? Oke, tsakanin da ita wa ka fi so. San kika iya ke da shi. Ya haƙuri Salonya. Kar ta haƙura. Salonya dan Allah ki haƙuri. Dan girman Allah ki haƙuri. Wallahi Allah. West! Wannan rayuwar na so na hana ka kai da sarki. Shine har yanzu ka ci gaba da irin wannan rayuwar? Wallahi na daina tsotsai ne yau ma. Gar ta zauna a buta ana alwala da ita. A samu lada. Yar amana ce an ga higowata da muka yi tare da ita wallahi. Dan Allah ki taimaka. Yar amana? Ka ci gaba da rike wannan yar amanar a matsayin buta kana alwala da ita. Ya haƙuri. Allah ki haƙuri Salonya dan Allah ki taimaka mu. Taimaka rayuwata dan Allah. Dan Allah ki haƙuri. Nan gaba duk macen da zaka kawo ka tabbatar da cewar ka bata labari na kuma ta san sunana dan ba na son raini. Tabbas wannan da ke cikin ɗakin nan gimbiya ce ba sarauniya ba ce domin su biyu ne, 'yan biyu ne. Me hujjar ke? Tabbas sarauniya da gimbiya 'yan biyu ne, kamar yadda ta faɗa miki. Sarauniya tana da wani zobe a hannunta wanda gimbiya ba ta da shi. Kuma sarauniya daban take da gimbiya domin gimbiya salau-salo ce, ba ɗaya suke da sarauniya ba. Sale. Fito min da ita. Yana da. Zauna a nan. Nan za ki dawo mun ciki. Wace wani? Wannan gimbiya ce. Yanzu kina bayan mu ne ko kina bayan sarauniya? Gaskiya bana tare da ku, ina tare da sarauniya. Da kyau. Gara wannan maran naki so 1000. Ke kanki sheda ce kin san cewar sarauniya ta yi min abubuwa da dama a yanzu dan hada hannu da ke gara wannan maran naki so 1000 wallahi. Saboda haka kin ga tafiyata. Nagode kuma da gayyata ta da kika yi dan ki ci mun mutunci. Tabbas lokaci yayi da zan samu gimbiya.